a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode, mun gode. Wai na tara kuɗi yarinyar nan ta kwace, ni daga yau ma ba zan ma ƙara yin soyayya ba. Ta sa ni yanzu na dawo wani ɗan bola, na je na nemo amma ta bi ta kwashe. Yanzu gashi ma na makarin madara ma anya ma ba zan je gurin Lami mai ɗan wake ba kuwa. Anya. Soyayya gwandale do, da soyayya gwandale do, da soyayya gwandale do. Allah ka kare na mutane wa. Aku ni dai ba tsara kuɗi ba ta kwace ba. Bara ka gani, bara raba yazo. Ai yanzu muna nan. Zai zo, yanzu muna nan gurin zai zo. Kuma bara ka gani. Shi na ba wani kuɗi da Soyayya gwandale do, da soyayya gwandale do. an wahala. Bara raba yazo. Na bashi kuɗi ya bata to kan ma a bata a dawo min da kaya. A dawo ma ban da ko sisi yanzu. S-man boy, KD boy ba, KD boy, S-man, ya ke ciki ne? Ai nan baka san me ba. Ai a cikin haɗu da kai kamace ko. Na bata kuɗin da baka. ce ma siyo mata kati na je na siyo mata ta kira shi ya ga mata kalamu masu daɗi. In ba ka sa kanka a wala ba. Kalamu masu daɗi ya ga mata. Ba sai ka fito wanda kira ba bai nake. Wai da na kira wayan ka je ka ki dagawa a ran ne ban da waya. Wai da mamma kai ta kira ba. Na nake da Ni waya. na je na ta ga mata kalamu masu ana ɗauka kai ne ai. Na ba zai yi. Wace ba kai wani kai ai bara ba ka gani. To mun da kuɗi da na. Allah ka hakuri wallahi na riga na bata ka ce in bata ne shi yasa na bata. Ba zan ma danyen aiki yanzu ne. Zan koma abin da na bari 2016 ba. Ka hakuri da Allah. Zan yi abin da 2016 da na yi amma yanzu in ba zan dawo da yanzu abin. ma ka kai ka kujin mata ne na ba ta yake faruwa Ba zan ta sashen da kai. ana muku magana mana kuna ne malam wallahi wai kai ne ma Ai kai ka gode ma Allah ta ka ta zama na zinaya. ka gode Allah ya ce dole In ba ta ka ta zama na ya gudu shi wannan miliyan 2 da wani faɗa ne shi kenan sun talauta ni shi kenan Wato ini ku subscribe